ku je ba shi wa kifi. Mu ne tantire, mu ne ya kamata mu sheke, ba wai mu a sheke mu ba. Yanzu gashi an taba mana kimar mu saboda waɗannan hamagawan sun yi ba sace a matsayin mutane yan gatari. Haba babban mai gida, kaka wahalar da kanka ka ɓata hannunka a banza da Allah. Ka tuna fi kai ne babba a nan wajen. Ka bar na ƙasa da kai su ji da su. Kai, ku ji da su. Kai, mai gida wannan fa ya iya dabarun ɓalle kwaɗo. Ai sana'a ta kenan. To yi kenan, ai ka tabbatar mana ta hanyar ceton abokinka. To ku shirya. Kana ji, ka buɗe shi kafin na kirga 3. Maza maza. To 3. Abin ya burge ni. Mai gida, na dare ina so in zama ɗaya daga cikin wannan ƙungiya ta 'yan gatari. Don Allah ka ba mu dama mai gida. Ka taba shege wani? Tukunna dai ban taba ba, amma dai na dare ina so na yi. Ka shege wani tukunna. Gaskiya wannan kyakkyawar shawara ce, ko ba haka ba? To ku je. Mun gode sosai. Basira irin wannan wata rana za ta yi amfani.